Assalamu alaikum, mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani ina cikin karanta muku littafin nan ne na zuciyar masoyi wanda Aisha iya ba gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Mamun Tuni domin jin ci gaban labarin littafin zuciyar masoyi babi na 49. Abdullahi ya waiwayo bayan ya rufe kofar bai tsaya wata ba ya kamo hannunta har cikin bedroom ɗinsa. Tana bin sa a tsorace suna shiga ya janyo ta jikinsa ya matse ta a kirjinsa har ƙara ta saki ya ki sakinta. A hankali ya tura hannunsa a kasanta yana shafo cikinta sai a lokacin ya dan ji tudunsa tun ɗazu da suke tare da Dr. Sagir yake ta kallonta amma bai ga cikin ba hakan ne yasa ta sa iya karfinta ta fisga ziginta daga gare shi ta watsa masa harara sai kuma ta fara kuka yi murmushi ya ja ta ya zaunar da ita a gefen gadon ya ce ina me haka haɗe da shafo saman kirjinta da sauri ta buge masa hannu tana turo masa ɗan ƙaramin bakinta ta turo masa bakin kenan ba zato ta ji bakinsa kan lis ɗinta ya haɗe ya soma tsotsa kamar zai cire mata lis sai da ya tsotsa son ran shi sannan ya barta yana soke ajiyar zuciya a hankali yake tafiya da baya har ya bar ɗakin yana fita ta ci gaba da ɗan kukanta wanda da gani duk na shagwabar ne tana kallon ɗakin a hankali har idanunta ya sauka kan hoton da ta gani a gefen gadon yasa ta dan fara gane kan abin hotonta ne wanda bata ma san kowane iri bane amma dai ta san tabbas ita ce. Abdullahi ne ya shigo da snack a plate ya koma ya kwaso kayan tea da flask sannan ya duba store din shi ya ballo swan water da sauran lemuka guda 3 saboda ya ji Dr. Sagir ya ce ba a son masu ciki su dinga shan sanyi shi yasa bai dubo a fridge ba ya kwaso ya zo gaban ta ya zube yana kokarin hada mata tea ta kalle shi ta ce Abdullahi ina ne ka kawo ni ne yadda ta faɗi maganar a natse cikin mamaki yasa ya bar abin da yake ya kalle ta sai kuma yayi murmushi ya ce gidanmu na kawo nan part ina ne ni da ke ta zaro ido tana girgiza masa kai ta ce dan Allah ka yi hakuri ka maida ni gidanmu ni tsoro nake ji ta sake barkewa da wani sabon kukan yayi murmushi ya ce me aka yi kuma kike kuka nan fa gidanmu ne mu kaɗai ne fa a gidan sai ma'aikata su mami ba sa nan sun tafi Abuja bikin wasu neighbors ɗinmu shi ma dadi ɗazu ya tafi ɗaurin aure ta karkata kai tana kallon sa idanunta cike da hawaye ya sake murmushi ya tura mata ti daya da ya gama hada mata yace Aisha ki ci abinci dakta ya ce muna zuwa a neman miki abinci ki ci ta yi shiru tana bin sa da idanu yadda ta yi shiru ya ji har cikin ransa ta yi mungun bashi tausayi ya miƙe a hankali yana murmushi ya ce ki shati bari na yi wanka rabona da wanka tun awanni 9 har na so jin ba daɗi a jikina bata kalle shi ya ballanta na ta amsa wanda shi ma ya san ba samu zai yi ba murmushi kawai yayi shige bathroom ta yi shiru wannan wace irin rayuwa ce suke ita da Abdullahi kamar za a yi kamar ba za a yi ba ba ta so Abdullahi ya sake dawo mata yasa ta damuwa ta ko'ina ta duba Abdullahi ya wuce yadda take zato Abdullahi na rayuwa a nan amma yake damuwa da ita da ta fito daga wannan lungun ba ta so a kuma yin irin ta jiya gara duk yadda za a yi ta lallaba shi ya maida ita gidansu idan ya maida ita kuwa da ikon Allah ta bar hannun shi kenan sai dai ya nemi ta Aisha duk ta gama tsara yadda za ta yi idan ya maida ta a ranta don ita a yanzu duk da ya ce iyayensa ba sa gidan amma ita gaba ɗaya a tsorace take don alal haƙiƙanin gaskiya tana mungun tsoron mahaifinsa kamar me gashi yau za ta kwana a cikin gidan da take bai daɗe ba ya fito ƙugunsa ɗaure da white towel gashin ƙirjinsa na kwance sun yi lif da su ga ɗan ƙaramin towel a hannunsa yana goge kansa zuwa tsantsar jikinsa kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta daga gare shi don ba za ta jure kallonsa haka ba ya zo har kusa da ita ya ce oh my god this girl won't kill me oh Aisha har yanzu baki ci komai ba ya kalla agogo 11 saura ya ce kalla Aisha kalla akalla yanzu kin yi awa 8 baki sa wa cikin ki komai ba kina jin kuma abin da dakta ya faɗa ta yi banza da shi sai idanunta da ta zuba masa yayi dan murmushi iya bakinsa sannan ya zauna gefen gadon kusa da ita ya riko tafin hannunta ya ce please Aisha ki hakuri da komai ki ci abinci nan karki min haka kin ji ta watsa masa harara hade da zama hannunta daga nasa ta ce ni na koshi ya dube ta da kyau ya ce Aisha yaron cikin ki bashi da laifin komi ki tausaya wa bebin mu dan Allah ni nayi miki laifi to yaya zaki hukunta wanda bai san komai ba idan kin ci shi ma sai ya samu suna nan zaune a haka har 12 ta kusa amma ba ta da niyyar cin komai ran Abdullahi ya so mabaci ya ji wani abu ya tsaya masa a wuya yana kallon ta yana jin zuciyarsa na masa wani irin suya tabbas Aisha ba ta son shi tun daga shi ba ta son ɗansa ganin sa muddin bata ci abincin nan ba wani abu zai iya faruwa da yaron cikin ta
to abu ne idan aka ce maka na fara ne an fi rudewa a kansa, sai dinga ganin dan bata samu dama shi bane shi yasa take son ya rasa cikin. Shi kuma a halin yanzu ganin sa yake ba wata kaddara da ya mallaka da ta kai cikin jikin Aisha. Ya dan kalle ta a nutse take kuma fuskar ta canza. A hankali yake magana, Aisha na roke ki kada ki ƙiyayyata ta shafi ɗana, shi babu ruwansa, ba shi ya miki laifi ba. In kin tashi yin hukunci ni nan zaki hukunta. Ya nuna kansa da yatsansa yana saki ɗaura fuska. Maganar ta zo mata a bazata kuma wani iri da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo. Sun ɗan jima suna kallon juna, da ƙyar ta samu ta iya janye idanunta ta sunkuyar da kanta. Bata yi magana ba, still a hankali Abdullahi ya zamo daga kan gadon ya zube ƙasa gabanta. Tana ɗagowa a firgice ta ganshi a durƙushe da kofin ti a hannunsa yana miƙo mata. Ta ji kamar an zuba mata wani abu ne a jikinta ne. Ita wacce da kamar Abdullahi zai durƙusa mata, da sauri ta sa hannu ta karɓa kofin hannunsa ta kai bakinta. Ta fara sha, a lokaci guda ƙwalla ta cika mata idanu. Ya miƙe ya zauna yana miƙo mata snack, tana karɓa cikin sanyin jiki har ya yi mamakin abin da ta ci. Babu wanda ya yi magana a cikinsa har ta gama ya kwashe kayan ya fito falo. Ya zauna kan kujera yi shiru yana jin ɗacin abin da Aisha ta masa. Ya jima a gurin sannan ya ji abin da ke wuyansa ya wuce. Ya rasa me zai mata a duniya in akwai abin da ya fi so muradin kasancewa tare to ita ce. Iya kokarinsa yana yi a kanta. Ya rinsa idanunsa, ya daɗe zaune a falo bai shigo bedroom ɗin ba. Tana so ta yi wanka saboda kayan jikinta sun dame ta amma ta kasa tashi. A nan kan gado ta kwanta, tana jin ba daɗi a ranta. Shiru bata ji motsin shigowarsa ba. Har sai da bacci ya yi gaba da ita. Da safe karfe 8 sai gashi har ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Sai kamshi yake zubawa. Ya hawo har kan gadon da take. A hankali ta miƙe zaune tana kallon yanayinsa. Ya zuba mata ido tana so ta kai shi amma tsoro ya sa ta kasa magana, ko har yanzu yana fushi da ita. Ya gane nufinta don haka ya lalubo tafin hannunta ya matse cikin nasa ya murmushi kaɗan ya ce good morning my dear. Yaya baby, jiya laifi abbansa ya shafe shi ko? Ta ɗago kai tana kallonsa ya ce ya ɗan langubar da kansa yana murmushi. Ita ma kai sai ta tsinci kanta da mayar masa, ta yi murmushi haɗe da sunkuyar da kanta. Ita duk tunanin abin da ta yi masa jiya ya hana ta sukuni, sai gashi shi har ya manta. A hankali ya kira sunanta ya ce Aisha, a jiya na yi tunanin tun da dai har da gaske baki so na baki son zama da ni. Don haka take ta ji gabanta ya yi wani irin faduwa, jikinta ya ɗauki rawa har yana jin yadda jikinta ke shakin. Amma ya share ya ci gaba da magana. Ya ce har gashi ya janyo ajiya mun dan samu matsala da ke, shine na yanke yi miki abin da zai kwantar miki da hankali. Zan mayar da ke gurin su inna har sai kin haƙura da laifin da na yi miki. A can zaki komai da yake so, kuma shi kansa bebanmu sai ya fi samun nutsuwa. A hankali ta sauke numfashi tana rinsa idanunta don ba abin da ta yi zato ba ne. Can hankalinki a kwance yake, to yanzu kuma da safen nan mun yi waya da dadi. Ya ce ki yi haƙuri zai dawo yau, zai zo da kansa ya baki haƙuri, kada ki tafi. Ta ɗago tsamammun idanunta ta zuba masa a tsorace take kallonsa, tana girgiza masa kai cikin firgici da nadama take kallonsa kamar za ta sa masa kuka. Cikin sanyin murya ta ce haba Abdullah, me yasa kake min irin haka ne? Sai kuma ta yi shiru ganin yadda ya tsare ta da manyan idanun shi. Still hannunsa na cikin juna yana mammatsa mata yatsunta. A hankali ta ce ya zaka gaya wa dadi zai yi magana? Ta fara girgiza masa kai, ta fara hawaye. Ta ce Abdullahi yanzu dan wannan abin da ya faru shine zaka gaya masa? Ya sake riko hannunta sosai ya ce ke kike kallon haka amma tafiyar ki ba karamin abu bane wajena. Babu yadda zan yi ne, shi yasa kawai nayi tunanin na mayar da ki. Saboda abin ne ke neman ya fi ƙarfi na, ya zan yi da raina? Laifina na neman ya ja min masifar da za ta shafi ɗana. Ta ci gaba da kuka cikin rawar murya ta ce ni Abdullahi idan za mu yi duk abin da za mu yi mu gama, amma mu daina sa dadi a ciki kawai yana zaman sa za mu sako shi ransa ya zo yana ɓaci. Ni dan Allah ka yi haƙuri ka ce masa na haƙura. Ya sake dubanta sosai, ta bashi sha'awa, ta ƙara kima sosai a idansa. Wannan ya nuna cewa tana girmama mahaifinsa. Ya ji daɗi har cikin ransa, ya langwabar da murya ya ce to shikenan ki yi shiru ki daina kukan, tunda ke ce kika ki haƙura kuma yanzu kin ce kin haƙura. Ta yi shiru kamar jira take. Ya ce ƙwaya goge hawayen ban son ganin su. Da sauri ta shiga goge fuskarta da bayan hannunta. Ya sa hannu shi ma yana ƙara goge mata, sannan ta kalle shi ta ce ka ce yau daji zai dawo, mu kuma fa?
ya ce mu ma muna nan fat ɗinmu, ki kwantar da hankalinki, kowa fat ɗinsa daban fa. A hankali ya ɗago ta yi miƙar da ita tsaye, ya kamo hannunta suka shige har ainihin ɗakinta da dadi ya sa aka ƙara saboda ita, wanda Fa'iza ta lafta kaya ciki. Suka shiga ya zaunar da ita kan gado ya ce kin ga ɗakinki. Ta dinga kallo tana mamakin irin yadda aka tsara ɗakin, hatta kayan shafe duka ga su nan zuba akan miro. Dadi ya ce ya mallakawa mata komai na ɗakin tunda da kuɗinsa aka siya, sai kayan lefen ya sa a kwashe ya ce a zube su a wani guri zuwa wani lokaci duk zai rabar da su. Na ce idan da masu so su min magana. Oh, ta jiyo tana kallonsa, ya ɗan ɗaga kafaɗar sai ce idan bai miki ba sai a canza. Ta kasa magana, ya miƙe yana cewa dadi zai dawo yau, idan bai dawo yau ba maybe sai gobe su dawo tare da su mami. Gabanta ya shiga faduwa, ta kira sunansa ya dawo ya tsugunna gabanta yana kallonta cikin murya mai kusa da kuka. Ta ce gara mu koma can gidan. Ya dube ta sosai yana dan nazarinta, ya gano abin da take tsoro. Ya ce anyway duk inda yake so na amince in dai muna tare, ki shirya yanzu mu yi breakfast sai mu koma can gidan. Ya sa hannu ya dago haɓarta yana kallon ƙwayar idanunta. Ya ce gaba ɗaya ƙwayar idanunki cike suke da tsoro, Allah ya sa kar wannan tsoron ya taɓa lafiyar bebi na. Ya kamo lips ɗinta ya ɗan tsotsa yana lullamshe ido, yaushe rabon da ya ji taushinsu. A hankali ya juya ya bar ta tana kallon ikon Allah. Bata tashi a gurin ba sai gashi ya sake shigowa rungume da wasu kaya da jaka, ya zuba kayan akan bed. Tsarabarki na tun tafiya ta Denmark kafin mu yi aure na siyo miki, sannan na dawo kuma ban samu ganin ki ba sai bayan auren mu. Ta zuba masa idanunta tana kallonsa, sai yanzu ta lura da irin ramar da ya kula da irin kallonsa da take yi. Ya dan kashe mata idonsa daya, da sauri ta ɗauki idonta, yi murmushi ya ce ina jiran ki, sannan ya fita. Har suka shiga falon wancan gidan nasu na ainihin aurensu. Tana lura da yadda yake binta da mayan kallo, duk ta tsarguta damu. Abdullahi ya kamo hannunta ya janyo sa jikinsa, a tsakiyar falo suka zube kan kujera yana shan cikinta. Ya ce kin yi kyau sosai Aisha, komai kika sa sai ya dace da jikinki. Ta zama jikinta ta zauna sosai akan kujera, ya dawo ya tsugunna gabanta ya ƙara zuba mata ido sosai har sai da ta kalle shi ta dan harare sa kaɗan. Ni ce Aisha ina son zuwa wani guri. Ta ya mutsa fuska, ya lura da hakan. Ba zan daɗe ba, fitar da zan yi ta kama ni dole ne, shi yasa amma dan Allah ki kular min da kanki, komai akwai na bukata. Tun jiya aka yi kiliya din komai. To Abdullahi bai dawo ba gida sai bayan magariba, duk ranta dagula a ɓace ya same ta, ko magana ta kasa yi saboda barinta da ya yi ita kaɗai, har ya sa ta ringa tunanin da sake abubuwa da dama a kansa, har tana ganin wautarta na saurin amincewa da zama da shi saboda ruwa kawai zai sake mayar da ita. A kallon fuskarsa da ya gane ya karasa da sauri don kar ya sake karawa kansa laifi, na haka ya shiga lallaba ta haɗu da rarrashinta yadda za ta huce, amma ta ƙi sauraron sa har lokacin bacci yayi. Yana falo yana kallon ta har ta fito daga wanka cikin kayanta da ta bar su a nan cikin. Ta zabo night gown lemon green mai shegen kyau ta saka, sabuwa ce a ledar ta bare. Tana tsaye tana gyara gashin kanta yadda za ta ji daɗin kwanciya. Abdullahi ya shigo, yadda ya ganta haka yi mungun kaduwa, hankalinsa ya tashi matuka. Rigar babu abin da ta ɓoye na jikinta in ka ɗeba white pants ɗinta da yake gani, amma hatta kirjinta da nipples ɗinta babu abin da bai bayyana ba. Shi duk kyau da ya ga ta ƙara bai ƙara tabbatarwa kansa ba sai yanzu. Komai nata ya canza, ta ƙara cika, hatta kirjinta sun cika sun yi suntum da su, ga su tsaye ciki cak. Ganin ya tsaya yana kallon ta yasa ta zauna ta ci gaba da haɗa ragowar kayan, fuskar ta ɗaure babu walwala. Ita kanta bata san yadda rigar ta yi mata a jiki ba, shi yasa ma ta yi zamanta bata wani damu ba. Kafar sai ya ji kamar ba za ta ɗauke shi ba, gashi kuma yanayin fuskar ta kamar tana gargaɗin sa da zuwa gare ta. Dan haka ya ja baya a hankali ya koma kan kujerar falon, ya takura jikinsa, shi kaɗai ya san abin da yake ji a sansar jikinsa. Nan ya kwanta a takure, bai iya dawo mata ba saboda ya gane gab take da ƙarasa rushe masa bayan ya sha bakar wuyar wajen lallaba ta. Da safe ya same ta har ɗaki, bayan sun yi breakfast ya zauna kusa da ita har cinyoyinsu na gogar nata. Wani irin shock ta ji a jikinta. A hankali ya ce madam, na ga har yanzu kamar ba a huce da Abdullah ba. Ya kama kunnensa da hannun shi duka yana ba ta haƙuri. Ya ce ki yi haƙuri, Abdullahi baya jin magana amma a mishi afuwa ba zai ƙara ba. Still tana zaune bata ce komai ba, amma fuskar ta ba kamar jiya ba. Ya sake maraice murya, please now. Ya ce jiya na je gurin su baba ne akan maganar tashin su daga wannan gidan, wanda tun shekaran jiya dama na riga da na yi masa maganar zancen jiya da mota domin a kwashe su zuwa sabon gida.
Ta dago da radarin idanunta tana kallon sa da mamakin ta ce Aisha ni a tunani na mun riga da mun zama ɗaya amma kar ki ga yadda nayi da su baba sannan ya yarda ya amince wai mutane za su zage sa kuma shi ya riga da ya saba da unguwar ko da muka zo gidan ma baba cewa yayi shi bai san da zancen wani gida ba bayan wanda kika ce kin basu na sadakin ki nace wannan kyautar ki ce daban wannan ko ta wace shi ma da ƙiryar da su inna sai kusan magariba Salisu ya koma ya taho da su kisa kika ga na dade amma komai an siya an sa duk a gidan sai wasu kujeru da za a zuba a dakunan su Yusuf su ne yau Salisu zai koma ya karasa sawa ta dinga kallon sa abin yana tsima ta me Abdullah ke nufi ya canza wa iyayenta gida amma tun jiya ya bar ta tana fushi da shi kan yayi tafiyar sa ya bar ta dinga girgiza kai tana kallon sa idanunta ya suma cikowa da hawaye ta ma kasa magana yace dan Allah ki yi hakuri karki kukan nan dan yin kuka bai wuya a gurin ki bata san sanda ta fada jikinsa ba ta rungume shi ma matse ta yi tsamtsam